Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon series namu na Google Maps series wanda muke yi a duk ƙarshen mako, wato duk ranar Asabar kenan. Insha Allahu yau bidiyon mu ba zai yi tsayi ba, saboda za mu tattauna ne akan wani abu guda ɗaya, muhimmi guda ɗaya, wanda shine measuring distance ko how to measure a distance. Yanda ake auna nisan wuri. Daga point A zuwa point B, okay, daga wannan waje zuwa wannan waje, distance nawa ne, in meters ne, in kilometers ne, in miles ne, ya danganta da wanda mutum yake so ya yi amfani da shi. Wannan shine abin da za mu tattauna a yau. To ba tare da ɓata lokaci ba, idan muka danna profile namu, wato bari nuna mana profile namu, wato wannan kenan, mun yi bayanin shi wancan makon da ya gabata. So idan muka danna shi muka je, sai mu je ƙarƙashin settings, ga settings nan, sai mu danna settings. Da muka zo settings sai mu scrolling har zuwa kun ga distance unit, ma'ana unit ɗin da mutum yake so ya yi amfani da shi wajen measuring distance. Kun ga nan ga kilometers ko mu ce slash meters, ya danganta da wanda mutum yake so. Idan muka danna shi za mu ga akwai automatic, akwai kilometers, sannan akwai miles. Da masu son amfani da miles kenan, ma'ana mil kenan da Hausa. To ya za mu yi measuring distance? Kar mu manta ba area muke ƙoƙarin measurement ba, muna ƙoƙarin mu auna nisan wuri ne. Google Maps idan mutum ya amfani da shi daidai, Google Maps zai ba shi accurate distance, ma'ana zai ba shi cikakken ma'aunin waje, ya ce okay, daga nan zuwa nan meters kaza ne, daga nan zuwa nan tafiya mita kaza ne, daga nan zuwa nan tafiya mil kaza ne. Shine abin da za mu yi magana a kai. To alhamdulillahi, bari mu ba da misali guda ɗaya. Duk wayannan kamar yadda ne bayani, wayannan baƙaƙen layukan, ma'ana kamar yadda ne a bayani a farkon bidiyon mu, tituna ne suke indicating. So yanzu muna so mu auna nisan, bari mu ɗauki wannan makabartan. Shin meters nawa ne, takun mita nawa ne zan yi in zagaye wannan makabartar ta unguwar Ma'azu Cemetery? Shine abin da za mu yi amfani da shi. So kai tsaye in muna so mu measuring, da farko abin da za mu shine za mu danna inda muke so mu fara aunawan da shi. Misali in na danna wannan, za ku ga jan kala ya fito, ma'ana wannan dannawan da na yi ya nuna inda nake so in fara wannan aunawar distance ɗin, ma'ana nisan wuri. To idan muka scrolling kun ga measure distance, ga nan, ma'ana za mu auna nisan wuri ko. To insha Allah shine sai mu danna measure distance. So kun ga gashi na ya fito. Na bari dan mana bayani kaɗan. Wannan na farkon nan gashi nan 0 meters, ma'ana shine indicator ɗin wanda zai nuna mana da muna tafiya, yana nuna mana ga meters. Wannan kuma ɗigon nan gashi nan fari ɗin nan shine ma'aunin mu, kamar tape ɗin mu kenan da za mu yi amfani da shi. Shi kuma wannan plus ɗin nan gashi nan sai ƙasa aka ce add points, ma'ana in muka danna shi za mu rika ƙara points. Me kuma nisa sosai kada layin ya zamto ba straight ba, to sai mu danna add points domin ya rage wannan nisan abin. So kai tsaye sai za mu fara. To kawai hannunmu za mu sa, tunda touch ne, hannunmu ne kawai za mu yi. Inda hannunmu ya bi kun gani gashi ne yana yi, ma'ana yanzu muna auna distance ɗin wajen. Kun ga daidai nan wajen zan in samu sauƙin yadda zan auna shi, sai in danna add points, ma'ana na zo sai in tsaya a nan sai in danna. Kun ga nan ga gefe 91 meters, ma'ana daga ɗan nan zuwa nan 91 meters, sai in danna add point, gashi na ya adding, sai in taho a hankali gashi nan add point, add point, add point, gashi nan. Abin yana da sauƙi, ya danganta da yadda kake amfani da shi. Dan yatsanka da shi za ka yi amfani da shi ta yadda za ka yi measurement da kyau. Ba dai duk da dai ba na yi shi ya tafi accurate ba, but dai yadda nake nunawa, ta yadda mutum zai amfani da shi ya measuring ɗin shi accurately, ya zamto ya tafi straight. Gashi na add point, sai in zo nan
in tafi a hankali a hankali, add point, sai in dawo inda na fara ɗauka. Kun gani gashi nan na dawo na fara ɗauka. Ma'ana nan yana nuna min meters da zan zagaye wannan makabartan zan yi takun mita 733. Mita 733. Kun gani ga ita makabartan nan gashi nan, ma'ana zagaye ta da zan yi, ma'ana wannan zai dawo da kai point ɗin da ka fara sai ka tsaya a nan. Ma'ana zagaye makabartan gabaki ɗaya mita 735. To haka ma idan titi ne za ka yi distance, okay, daga nan in na tashi zan je zuwa nan meters nawa ne, mil nawa ne, kilomita nawa ne. Mun nuna yadda ake canja units ɗin, kuma mun nuna yadda ake measurement ɗin. So idan ka gama da wannan, kawai abin da za ka danna back ne. Now sai mu yi back. Yanzu bari mu gwada auna titin nan na Yoruba road. So gashi nan in na ɗauko shi sai in danna inda zan fara ɗin, gashi nan na danna ga major distance, sai in fara tafiya. Gashi nan kun gani 67, gashi nan yana ta aunawa gashi nan sai in danna, yana auna min gashi nan hankali a hankali, sai in danna add point. Now idan na yi kuskure, alal misali maybe ba nan ya kamata in danna add point ɗin ba, abin da za ka danna shi ne wannan arrow ɗin nan gashi nan, ma'ana redo kenan, zai dawo baya ya goge wannan kuskuren na. Idan na danna kun gani gashi ya dawo da ni, alal misali in har na yi kuskure kenan. Dan kuma ban yi ba sai in ci gaba da add point ɗina, in ja Yoruba road gashi nan kun gani, ma'ana daga kan hanya zuwa wannan royal signboard, ma'ana zan yi tafiya meters 317. To insha Allahu wannan shine yau abin da za mu yi. Mun ga yadda ake measuring distance na wuri, ma'ana nisan wuri kenan. To insha Allahu sai kuma mako na gaba za mu dubi wani abin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.